na harshen waka. Na faɗa a yau saurara har ma amin kyauta ni kwanai ta yin sambarka. Gashi na yi dawowa zan batu na gaske ya ɗan uwa ya bar shakka. Mai kiran ku 'yan kalare masu yungurin yin suka. Mu aje makamai wanda ya samu aikin asha mu ce ba za mu yi ba shi ya tura 'ya'yansa. Matasan Najeriya ne yau nazarin yan jagaliya a siyasa gare mu ba. Lokacin siyasa ya zo kowa yana fita hajarsa don ayo zaɓarsa. A gaban talakawa alkawar ya ɗauka zai ayyuka idan kun amsa. Damar ku ce yake son samu idan ya samu san ba ku sake ko hangensa. Yaudara suke halin su, cin amana aikin nasu. Babu tausayi ko jin kai gare su, burinsu su ba mu 'yan kuɗi ran zaɓe mu sare junanmu. 'Yan uwa matasan Najeriya ne yau nazarin yin jagaliya a siyasa gare mu warewa. 'Yan siyasa ke tura su je su yo barna a gurin da ba a yin su. Su ba su kayan maye su sha su yo hauka hankalin su baya kansu. Duk abin da sun kai daidai suke gani domin hankalin su ya bar kansu. Babu ko ɗaya 'ya'yansu sai namu za su sa burinsu. Sun ɗau talaka shi ne ɗaya rai na banza tsani muka zangare su in sun taka su bar mu kallaye. 'Yan uwa matasan Najeriya ne yau nazarin yin jagaliya a siyasa gare mu warewa. Wahala muke yi kullum dare da rana, mafita gare mu ba ma samu. In lokacin siyasa ya zo mu tashi hoɓɓasa mu kare wanda zai cuce mu. Ba mu duba cancanta wanda ya fi dacewa, sai wanda zai kyare mu. Ya zo yana ta muzanta mu, ba shi bibiyar haƙƙinmu. Kalubale gare mu yayin uwa matasa mai hankali da 'yan jari hujja ba su ƙaunar mu. 'Yan uwa matasan Najeriya ne yau nazarin yin jagaliya a siyasa gare mu warewa. Daga Abubakar ATS Tofa Local Government, don neman ƙarin bayani a tuntuɓe mu a wannan lamba kamar haka: 08068150007. A ci gaba da saurare lafiya. 'Yan uwa matasan Najeriya ne yau nazarin yin jagaliya a siyasa gare mu warewa. Inda galiya a siyasa idan ka duba ƙarshe na damu zai kawo ma. Ka riga da ka ɓata duk da 'yan uwa dangi ba mutunci sai da ya sama. Wanda shi kake ta faɗa kansa in ya haure to ba shi koyi ma alfarma. Ko masifa ta same ka ba ruwansa zai ce maka. Karshe a zo a kama kawa gari ya waye wa ilimin gabai rana ba mu canja halin mu. 'Yan uwa matasan Najeriya ne yau nazarin yin jagaliya a siyasa gare mu warewa. Ya kamata al'umma ne yi nazari ne aiki na hankali da fahimta. Mu cire kwaɗayi san zuciya da san banza, zaɓi wanda ya cancanta. Wasar da farra gurbi su daina ruɗar ka, zuciyarsu ta gurɓata. Manufarsu ba ta da tsafta, irin suke ta faman sata. Sun juya duk tunaninmu ba mu gane hanya, wahala muke ta faman sha ba alamuwar sauyi. 'Yan uwa matasan Najeriya ne yau nazarin yin jagaliya a
malaman ba harka. Kun samo muna nazari masu sanya 'ya'yan musuwa da nasu wannan harka. Harka ta ilimi ne nuni, kuma gane kanmu wannan garni. Sai yawan yajin aiki a kasar muna duba ba su so a yo gyara gashi nan muna kuka.